wannan kallon jirgin wannan muka shiga ne jiya muka yi awa 6 a cikin muna tafiya cikin ruwa a nan garin Bonn ke Germany don wannan yana ɗaya daga cikin irin jiragen da ake yawo da su a nan wanda ku gani gashi nan ya shige ɗaya daga cikin irin jiragen da suke ake shiga kenan wannan shine ruwan da suke su ma suke bi suna harkokin kasuwancin su eh wallahi Musa Barau Gamci a Bonn Germany